Bawan Allah, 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 bawan Allah. Iyayen nan fa darajar su ba kaɗan bace. Daga bin Allah subhanahu wata'ala sai iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai bane, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini. Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne kankani. Ai duba daga nan gaba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka, wallahi wani adalci a taimaka mana. Bawan Allah. Hatta gado idan an raba mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyu baya. Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan kai kauri. Bawan Allah, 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 bawan